Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun ta har kullum dai wadda kuka fi sani da Fati slow motion. Na zo akan wani ɗan bayani ne. Wata ƙaramar 'yar iska wanda take ji kanta yanzu ne ya fara rawa. To abinda nake so ki sani, kamar yadda masoyana suke yi min magana, Fati ba ma son faɗa, ba ma son muga kina faɗa, ba ma son muga kina kaza. To alhamdulillahi, yau da gobe sai Allah. To har na haƙura ma dai. Amma ba wai haƙurin da na yi ba wai na ce wai ko ki fasa ba ne. A'a, ni ban ce ki fasa faɗan da kike yi ba, ko kuma ki fasa zage-zagen da kike, saboda ni kin san ba tsoronki nake ba. Ko da kika ga na ja bakina na yi shiru. To, masoyanmu mu da su muke tunƙaho. Muna gadara da su, muna tunƙaho da su, kuma muna ji da masoyanmu. Yadda suke son mu, mu ma haka muke son masoyanmu. To dalili kenan. To amma masoyana, ku yi haƙuri. Abin da zan yi ba zai muku daɗi ba. Cin zarafin ya yi yawa. Wulaƙancin ya yi yawa. Na farko, kowa ya san ke cikakkiyar 'yar riya ce a rayuwarki ta duniya. Bara ki taɓa yin abu don Allah, don Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ki dan riya. Na biyu, shaidar duniya ita ce ta lahira. Ban taɓa gani kin yi sallah ba a rayuwarki ta duniya. Ba wai ina miki gori ba ne. Ina mai addu'an Ubangiji Allah ya shirye ki kuma ya baki ikon yi. Na uku, kar ki manta, last born ɗinki, ɗan autanki yana da shekara 25 a duniya. Mu muna ganin cewa mu mun tsufa. Muna ganin mun tsufa. Ashe ke gwaggwa ce? Ke ma kin san na sani. Na ga ɗan naki da idona, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ashe gwaggwa ce. To mun ji, tunda baki kama tsufanki ba, to mu ma za mu hau mu taka. Akwai manya-manyan saƙonni da nake so zan baki su a ɗan nan gaba kaɗan. Zan baki saƙonni masu dama. So, ni Fati slow, kin san ba tsoronki nake ba. Da na ja bakina kuma na yi shiru, ba tsoronki nake ba. Abu na farko, kamar yadda na gaya miki a wancan bidiyon, ya yi miki ciwo, na ce ubanki ya ci kutuma bura ubansa. To yanzu ma na ƙara maimaitawa. An taɓa kuti da ke nake. An taɓa kuti da ke nake. Tunda kin kasa riƙe girmanki. Sai sa yara kike yi ƙanana suna bidiyo marasa amfani. Ina ni zan kula yara? Ai tsakanina da wa'innan yaran duk da kike gani, ai mutunci ne. Mutunci ne. Mutunci ne tsakanina da su. Ba zan taɓa kula su ba wallahi. Amma ke don me cin uwarki an taɓa kutu? Don me cin uwar babanki? Don gutsun uwarki an taɓa kutu ki magana a kaina? Ke da kanki ki sauke min bidiyo, ki ga inda zan ci gutsun uwarki sala-sala. Masoyana ku yi haƙuri, abin ya yi yawa. Kun gane? Cin kashin ya yi yawa wallahi. Ta ga kamar ina tsoronta ne da na ja bakina na yi shuru, ban ce komai ba. An taɓa kuti da ke nake don tsinin gutsun uwarki. Ai kin san ni kuma kin san gidan iyayena, ba zaman kaina nake ba. Masu kujeru suna nan suna jiranki a gandu. Masu kujeru suna nan suna jiranki ki kai musu kuɗin kujerunsu.
Masu gida kuma da kika kama haya kin cika musu ragowar 400 ne? Kin cika musu ragowar? Tambaya nake yi. To kwanan nan zaki bar wannan gidan in dai baki cika musu ba. Saboda kin ga ko na rabin shekara ma baki biya ba. Allah sarki. Rayuwa kenan. Yanzu kun san menene? Ta tashi daga kan sayyada Sadiya Haruna ta koma kan Rashida Adamu Abdullahi kuma idan mutum ya to ƙasan kama baka iya da shi ba sai sama? Ni ɗan nan da nake cakurkura ma a cikinsu. Cakurkura da nake a cikinsu ni kaina baki iya da ni ba ma sai dai ki tafi sama? Kin ga dai na farko Rashida Adamu Abdullahi ta fi ƙarfinki. Na biyu sayyada Sadiya Haruna ta fi ƙarfinki. Haka zalika Fati Suloma ta fi ƙarfinki. Anti Bakutu dan me cin uwarki. Ni Fati Sulo na fi ƙarfinki. Na fi ƙarfinki. Ni kin san baran sha kodin in zo social media ina hauka ba. Mutane suna mun comment mara daɗi. Kowa ya gani ya san kin je kin sha kodin kin sha ƙwaya. Ta gaya miki ƙarya. Kin zo kina hauka. Idanki ya nuna ki nemi guri ma in bara ki iya yin bacci ba tunda dama ba iya bacci kike yi ba ki nemi guri ki zauna. Bara ki nemi guri ki zauna ba. Ko ba haka bane ba? Sai ki fito social media. Kin zo ki taɓa raɓare kina wa'yansu abubuwa wanda ba su dace ba. Ina miki addu'a Ubangiji Allah ka shirye mu shirin addinin musulunci. Allah ka ganar da mu abin da bamu gane ba. Allah ka cire mana son zuciya a cikin rayuwar mu ta duniya. Yawwa. Dan ke son zuciya ne ike daminki. Ni fa idan ba ni da gashin waccan, ni fa baran je in ce zan yi kitson waccan ba. Dan sayyada Sadiya Haruna ta yi abu, Fati Sulo ba ta da ƙarfin yi. Kawai shi kenan sai in je in ce sai na yi abin da sayyada Sadiya Haruna dole ta yi. Sannan hankali na zai kwanta. Ba zai yiwu ba idan wani ya rawa an ba shi kuɗi fa. Idan fa wani ya yi duka zai sha fa. Idan ta hau motar miliyoyi. Ke fa idan kika je zaki fa, za fa ki iya ƙarewa fa a walaƙance. Idan Rashida Adamu Abdullahi kika ga tana cin kuɗinta ki ja bakinki ki sa ido ki kallo ta fa nema fa. Baki san lokacin da ta nemi kuɗinta ba kuma alhamdulillahi rabbil alamin ta samu. Gara ma ni da ke duka yanzu muke nema. Ni ma ba shi gare ni ba yanzu ni ma nake nema. Nema nake yi ni ma yanzu. Zo ki ji in baki shawara. Ki cire hassada da baƙin ciki a zuciyarki. Idan kika cire hassada da baƙin ciki a cikin zuciyarki za ki zauna lafiya ƙalau. 'Yan kuma tuttukan nan ko da gashi ma kin ga jikinki ke na ƙiba ne. Ko ni da kin ga jikina ba na ƙiba ba ne. Kin ga kuma tuttukan nan nawa masha Allah kowa ya gani ya san hankali na a kwance yake. Ban ɗauki masifa na ɗora kanki ba. Amma ke kin ɗauki masifa kin ɗora wa kanki? Dan shagon ma kin je kin rufe shago? Kina ruwa kusa da bireka.